gaban kiɗa cikinsa ka saka gangun ma dan shi tuwo na girma cikin miyarsa ai akwai nama. Sani raɗa ba a makurma ni ba ni raina mai nema da sannu sannu jariri na mawaka wata rana zan girma riga ba wuya nake kasa sanda yayi ma bacirya sanda yayi ma Allahu ne gwanin girma kun samu muke nema yawan mutunci alfarma sana'ana ni da na kama bani samu da gurin kowa komai da lokacin shi Asmana bani gaggawa akan mu kusa akwai baiwa komai da sannadinsa duka yana da uwa shakuwa ce sai da rakewa nema ko mutuwa yan fasu sa ayo rabuwa yaro ka daina kokawa ga mahaifiyar ka na raye ga mahaifinka na raye fita mike idan gari ya waye zaman gida fa sai mata jiyo kaɗan a baiwata ba na koyan ƙasata aka ba na koyan uwata ba na koyan sana'ata kuma ba na koyan ubana sata bace bana yi haka ba na koyan abina ba ni sayan kiken diki a ran zare ana dara cikin dare yaro hankari karyar su kunkure Asmana bawa gun wahidu ubangijin Ahmadu Sammadu na zamo sa gudu kuma na yin gudu insha Allah wata ran zana haura kan tudu ba wai fariya nake ba bance ya fi kowa ba amma ban raina kaina ba da samu ban fita raina ba kayan wani ba za ni ɗauka ba ba za ni kun mauna ba tuna ba za ni daina ba ga wahidin sarki garin kwaki alkaki asala ka ne rabuta ki zuma ita ce uwar zaki Marya a satara gaya kuce da an koya sha Marya jaririn mawaka ne da waka